bari ai postin ku bari ai postin ai alamun mun jagije masa ko wata shekara ai wannan girgiza haka iko Allah dare wannan girgije haka ku da nake bari kai jaba an dauka dande nama ne to kuma ci bi zango irin wannan girgije haka ya aikace go ya ya aiki Kasilafa daga kadai al'amari ga ogan din gaba da abinci Allah ka ba mu da Allah mu ci Allah